Turƙashi kai tsaye kenan daga wajen karɓar rantsuwa wato Abubakar Abdulsalam wato mataimakin Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da karɓar rantsuwa a hannun DJ Aboki mai shari'a DJ Aboki wacce take gabatar da bawa mataimaki wato Kamarar Abdulsalam Gwarzo wato rantsuwar kama aiki a matsayin shi na mataimakin shugaban wato ko kuma a ce mataimakin gwamna wanda za su kasance su ne za su jagoranci jihar Kano a yau da kuma daga nan zuwa tsawon shekaru 4 ko kuma 8 idan sun sake samun dama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa ku ma bidiyon alamar like. Ana ci gaba da rantsar da Abba Kabir Yusuf wato zababben gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, inda ba ku manta ba tuni dama ake ci gaba da shirye-shirye da kuma kammala wasu abubuwa na musamman bayan da mika yarjejeniya da kuma kundin mulki da aka karɓa na record wanda za a iya cewa abinda ita tsohuwar gwamnati ma'ana ta bari a ƙasa kenan. To kafin dai a zo wajen fagen rantsarwa ana karɓar wato wani kundi ko kuma wani rahoto wanda za a iya cewa ga abinda tsohuwar gwamnati ta yi, ga kuma inda ta tsaya a kai, ga ayyuka da tun, ga kuma misali kuɗi da ke ƙasa a gwamnatin tarayya da account dama na gwamnatin jiha da abin da take da shi a cikin asusunta. Duka wannan wani report ne wanda ake haɗawa kafin yin rantsuwa. A daidai lokacin da za a yi rantsuwa kuma dama kafin a zo ma yin rantsuwa an riga an mika wancan wato rahoto. To bayan mika wannan rahoto ne, bayan gwamna ya duba, mataimakinsa ya duba wancan rahoto na tsohuwar gwamnati, to kuma daga nan ne za a jira mai shari'a ta zo ko kuma mai shari'a ya zo wanda zai rantsar da su sababbi alhali ga abin da suka gani a ƙasa, abin da suka tarar a jiha da bashi da ko kuma bashin da ita jiha ke bi ko kuma ake binta. Dukkan su za a samu wannan report a rubuce. To wannan shine da hanyoyin da ake bi a karɓi mulki ko kuma a mika ko kuma a yi rantsuwa gaba ɗaya. To da zaran an kammala, komai ya kammala, bayan yarjejeniya ta mika mulki din da kuma a wancan kundi na abubuwan da aka tarar a ƙasa, to za a zo kuma a yi bayani game da me muka samu me muka tarar. To daga nan kuma za a zo a rantsar da ku akan manufofi da za ku yi amfani, za ku yi aiki da su, za kuma ku ɗora a kansu. To kamar da yadda kuke gani haka yanzu haka an rantsar da Abba Kabir Yusuf din da mataimakinsa. Kuma nan wato fitaccen malamin ne wato wanda ya takarar gwamna shi ma Ibrahim Khalil, kuma gashi shi ma ya halarci taron wannan rantsuwa kuma yana cikin 'yan kwankwasiya. Ana da kyautata yana da kyakkyawar alaka da 'yan kwankwasiya kwarai da gaske, tunda ko a lokacin da baya faɗi zaɓe yana ɗaya daga cikin wanda ya taya Abba Kabir Yusuf a murnar lashe zaɓe din. To wannan dai abu ne mai kyau, ko da ka faɗi zaɓe ga kuma kana taya dan uwanka murna, domin dai ci gaba ake so na jihar. To ya zuwa yanzu dai Abba Kabir Yusuf da Kamarar Abdulsalam Gwarzo sun zama wato zababbu kuma su za su jagoranci jihar Kano. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba da zakulo muku abubuwa na mamaki da suke faruwa.